hango ku ba ma rena ɓace me ya faru wani banza ne fa wai ina tahowa don ya ganni da babban riga bai san kai shege ba kawai sai ya tarin da na buge shi sai ya bace kawai yana sai su da ruwan zafi sai kai a tukur ne ruwan zafi mu ko iska ne ya fito wallahi sai mun doke shi iskanci da muka yi gaskiya kawai alaji gaskiya ba damuwa ba damuwa ni za a yi wasa da ni haba ai ni ko iska ne haba ko wanda zai yi wasa da ni alhaji dubu gani kai akwai ruwan zafi ya tausa a wurin shayi kai jama'a ai dubu lafiya ko kuma gaba ka zo ba dai suro ko ana ko magana alhaji dubu ina aka shagar fi wannan ai wannan wannan